وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ نعم. أُجِيبُ دَعْوَةَ الدَّاعِ إِذَا دَعَانِ نعم. فَلْيَسْتَجِيبُوا لِي وَلْيُؤْمِنُوا بِي لَعَلَّهُمْ يَرْشُدُونَ نعم الله سبحانه وتعالى وإذا سألك عبادي أني فإني قريب إذن باينا سكة تنبيك كي النبي محمد صلى الله عليه وسلم قمدني الله سبحانه وتعالى كتيم سنة كسدكوا وإذا سألك عبادي أني فإني قريب إذن باينا سكة تنبيك إذن باينا سكة تنبيك قمد لمرينا ني أبنجي كتيم سنة kusa nake da kowa daga cikin su wujibu da'watad da'i idha da'an na karban addu'an duk wani mai addu'a yayin da yake rokana akwai zance da aka samu daga Abu Musa al-Ash'ari Allah ya kare da gare shi shine yace kunna ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi ghazwa mun kasance tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam a cikin wata yaki فجعلنا لا نسأل شرفا ولا نعل شرفا ولا نهبط واديا الا رفعنا اصواتنا بالتكبير وذا ما كسانتي لوكاشين زامو هاو وني وري ديكي ينا سما وني دان تودو كو زامو غنغرا سي مونتي الله اكبر وما فادن ونن ني ده قرفي نجي ابو موسى الاشعري قال yace fadana minna wasai annabi sallallahu alaihi wasallam ya kusance mu yazo kusa da mu fa qala sai ce ya ayyuhan nas ce ya ku tattaran mutane irba'u ala anfusikum ku dan sassauta ku takaita kada ku rinka tada murya kuna yihu kuna ainin ara kuna kuwa wurin zikiri wurin cewa Allahu akbar fa innakum la tad'una as-samma wala ra'iba domin ku sani cewa wanda kuke kiran nan ba kurma bane kuma ba nisa yake ba ba wanda ake kira ne da yake yana wani wuri sai an kurma mai da kira sa'annan ya ji ba innama tad'una sami'an basira yana lamari yake wanda kuke roƙan nan sarki ne wanda yake sami'an basira mai ji ne kuma mai gani innal ladhi tad'una lalle ne wanda kuke kiran nan aqrabu ila adikum min unkirahilati yafi kusa da dayan ku fiye ga wuyan dabban da yake kai kana zo kan dabba to Allah yafi kusa da kai fiye ga wuyan wannan dabban yace ya abdullahi ibn Qais ya kai Abdullahi ibn Qais suna Abu Musa al-Ash'ari kenan yace ala uallima kalmatan min kunuzil janna ce shin ba za ka so in koyar da kai wata kalma daga cikin taskoki na aljanna ba sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la haula wala quwwata illa billah ka ringa cewa la haula wala quwwata illa billah la haula wala quwwata illa billah babu mafaka babu karfi shi ga Allah wannan taska ne min kunuzil janna in mutun na yawan cewa la haula wala quwwata illa billah kamar yana buɗewa kansa hanya kenan na shiga aljanna da haka sai a kula sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wannan kyauta wannan hadisi da muka ji Imam Ahmad ya rawaito sanan Imam Muslim a cikin sahihinsa ya fidda wannan hadisi ka samu daga Anas dan Malik yace lalle ne annabi sallallahu alaihi wasallam shine yace yaqulu Allah ta'ala Allah mai sakina cewa ana inda zanni abdi bi ni ina daidai inda bawa na ke zato ina nan zuwa gare shi wa ana ma'ahu idza da'ani ina tare da bawa na yayin da yake rukana yayin kake addu'an nan Allah na tare da kai wa idza salaka ibadi anni fa inni qarib in bayina suka tambaye ka kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam game da ni Allah ka ce musu ina kusa da su Allah ba nisa yake ba akwai zance da Imam Ibn Kathir ya kawo a cikin tafsirin ya ce wannan aya wa idza salaka ibadi anni fa inni qarib yaje ga kaulihi ta'ala kaman fa ne Allah mai zaki ne inna allaha ma alladhina taqaw wal ladina hum muslimun lillahi Allah yana tare da masu taqawa sa'annan yana tare da masu kyautatawa haka ne yana daidai da zance da Allah subhanahu wa ta'ala ya da annabi Musa da dan uwansa annabi Harun alaihi assalam innani ma'akuma asma'u wa ara ina tare da ku ina ji kuma ina saularu wannan abin da ake yi ko wannan bayani da yazo anan ana nuna cewa in za ka yi addu'a ba a kuwa ana yiwu wurin roƙon Allah subhanahu wa ta'ala kaman za ka yi kuwa ne in ba ka yi ba shi wannan kake roƙon ba zai ji ka ba domin shi wannan kake roƙon shi ne as-sami'u du'a shi ne mai jin addu'o'i kaga wannan na nuna mana cewa Allah subhanahu wa ta'ala abinda ake bukata a wurin mu yawaita addu'o'i wa idza salaka ibadi anni fa inni qarib ma anta bai game da ni ba shi kaje wurin wani malami wo shi aikin shi ne wai na zaune ne ka zo ya ma addu'a ba
akwai wani dan boka da wani lokaci ya taba turo min sako kan Facebook ko ina da bukata in zo ina son aiki in zo ina son kaza manganu da yawa da na fara nuna mai cewa wannan abin da yake yin bai dace ba a shari'a bokan ce ke a shi addu'a yake yi wa mutane ce addu'a da yake mutanen waye saka wato yanzu da kyale mutane suna zuwa wurin pastors da su sa zuwa wurin su maluma suna addu'a ne fice duka daya ne me ne pastors sun bai da asali na kan ma bai da asali kai da ka zo na kace a zo kai addu'an waye ga ya ma an kai addu'an ya karba har ka an shi caji kace biya kaza in yi addu'an ba wanda ya ga ya ma baka da wannan guarantee dan haka kai da kake neman addu'a Allah na ji ni da ke neman addu'a Allah ya ji Allah wai na jin kowa bai ce in kuna son wani abu je wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam she shi kawai ne zai yi addu'a Allah ya karba ba wa idza salaka ibadi anni fa inni qarib in bayina suka tambaye ka game da lamari na ka ce musu kusa nake da kowa ujibu da'wat ad-da'i idza da'an duk wanda ya roke ni sai na karba mai addu'ansa Allah bai tozatar da addu'a na bawansa wanda ya cire hannu yake roƙon Allah subhanahu wataala kamar yadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya faɗa a cikin hadisi wanda yake sanadin sa Hassan ne Imam Tirmizi ya fita shi a cikin sunanin sa ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya ce inna Allah ta'ala la yasahi an yabsuta al'abdu ilayhi yadayhi yas'aluhu fima fihima khairan fayurdahuma kha'ibatayn wa Allah yana jin kunya bawan sa cire hannayensa guda biyu yana roƙon Allah wani abu na alkhairi sai Allah ya maido da hannayen nan alhalin ba da ya biya ma wannan bawan bukata na abinda yake roƙa ba dan haka Allah na kusa da mu inji Allah wa gaya muna wa idza salaka ibadi anni fa inni qarib in bayina suka tambaye ka game da lamari na ka ce kusa nake da kowa haka ne akwai zance da aka samu daga Abi Sa'id al-Khudri ce lalle ne Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi yace ma min muslimin yad'u Allah bi da'wa babu wani muslimin da zai roki Allah da wata addu'a laysa fiha ithmun wala qati'atu rahim ba addu'a ne na neman Allah ya taimaka mai ya saba wa Allah ba addu'a ne na neman Allah ya taimaka mai ya yanke zumunci ba illa ata wanda musulmi ya addu'a ba kan hanyoyi bin nan bane Allah na bashi abinda ya roƙa gaba daya illa atahu Allah biha shiri Allah ya bashi ida salasi salin ɗayan ababe guda uku nan imma an yu'ajjal lahu da'wata imma Allah mai gaggawan an samu addu'an kai tsaye abin da yake roƙa a bashi wa imma an yaddaqiraha lahu fil ukhra huku atanadin mai da wannan addu'an a bashi ladan shi a lahira wa imma an yasrifa anhu min as-su'i mithlaha huku akwai wani cutan da zai iya shafi wannan mutumin sai a roki wannan addu'a a tunkuɗe wannan abin a kau da wannan abin daga barin faruwa ga wannan mutumin wa idza salaka ibadi anni fa inni qarib in bayina suka tambaye ka game da lamari na ka ce musu ina kusa ujibu da'wat ad-da'i idza da'an ina karban addu'an duk wani mai addu'a yayin da ya roƙe ni falyastajibu li daga surinka neman karban addu'an su a wuri na wal yu'minu bi kuma su yi imani da ni la'allahum yarshudun kaunan za su shiryu idan sun yi haka dan haka bayan Allah ya kamata mu sani cewa addu'a shine babban makami kamar yadda ake faɗi na mu'mini ba ka wani abu sai ka roki Allah subhanahu wataala domin shine kawai yake iya tabbatar da abin da yake so kuma ya musanya abin da yake so ko da abu na kaddara ne Allah subhanahu wataala kawai ke karban addu'a kuma da addu'an ne mutum ke samu Allah ya tabbatar mai da abin da yake so in ma abin da yake so bai tabbata ba to tayu abin ba zai ma alkhairi ba za a tada da ma ladan addu'an karanan kiyama a baka huku a tun sharri wani musiba wani fitina da zai faru a kanka cikin rayuwa saboda addu'a da kai to wani lokaci ne fi dacewa a yi addu'a mu sauraro wannan yana da muhimmanci sosai lokuta da addu'a a ciki ya fi muhimmanci ya fi kyau ya fi samun karɓuwa na farko bainal azanain tsakanin kiran sallah da ta da ikama tsakanin kiran sallah da ta da ikama saboda zance da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yayi yana cewa addu'a'u la yuraddu bainal azanain addu'a la yuraddu bayna al-adhan wal iqama yace addu'a da aka yi tsakanin kiran sallah da tare ikama ba a maida su an yi kiran sallah ka zo masallaci ka samu kayyatu tahiyatul masjid kana zo kana addu'a kafin a tare ikama lokacin addu'a kenan to wannan lokacin shine lokacin addu'a ba bayan sallama ba
kamar yadda wasu kamar da shi sai bayan sallah zaka ji ana da Fatiha da inna atainaka Fatiha da salatul fati Fatiha da kada kaza kaza ana ga lokacin addu'a kenan a'a lokacin addu'an ne bainal adhan wal iqama kafin a tada iqama kana masallaci kai addu'a annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam wa a nan lokacin kai addu'a ba a maida wannan addu'an zuwa ga wanda yayi addu'a lokaci na biyu sakiyan dare ko karshen dare saboda zance da aka samu daga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yace yanzilu rabbuna ila sama'id dunya kullal lailatin hina yabqa sulthul layl al akhir wa Allah ubangijin mu subhanahu wa ta'ala yana saukowa a saman duniya a cikin kowace dare idan an kasa dare uku dayan karshe kene yaushe mu ce kamar da karfe 2 zuwa sallar asuba Allah na saukowa saman duniya yana kusa da mu yana ainihin tambayar mu fa yaqula abin da yake cewa ne man yad'uni fa astajibula wa zai roke ni in karba mai man yas'aluni fa atihi wa zai roke ni wani abun bashi man yastaghfirni fa aghfirla wa zai nemi gafara na in gafarta mai hatta yanfajrul fajr hal alfijri yahudu ya ka lokuta kenan na ainihin addu'a ba lin ne ne shi mutun ya tashi yayi sallah ba annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mutun na kwana ma ya falka a baccinsa sai yace la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir ya ruki Allah duk abin da zai ruka Allah ya karba mai a wannan lokacin ana karban addu'a a ciki fiye ga sauran lokuta yayin da mutun ya sujada lokaci na uku kenan mutun na cikin sujada yana kusa da Allah subhanahu wa ta'ala fiye ga kowani yanayi kamar da zance ya tabbata a bakin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana cewa akramu ma yakunu al'abdu min rabbihi wa huwa sajid mafi kusanci da bawa yake kusantan ubangijinsa shine halin sujadansa fa aktiru du'a ku yawaita addu'a a cikin sujadanku haka ne akwai hadisi wanda Imam Muslim ya rawaito annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana cewa amma ruku fa azimu fihi rabb wa kun yi ruku'i kurinka cewa subhana rabbil azim kuna girmama ubangiji kuna jinjina mai wa amma sujud wa amma kun yi sujada fajtahidu fi du'a ku yi kokarin addu'a ku bar addu'an ku yayi yawa a cikin sujada fa kam min an yusjaba lakum yake tabbas inda kuna addu'a a cikin sujada Allah subhanahu wa ta'ala zai karba muku lokaci na hudu shine karshen kowanne sallah gabanin sallama bayan tahiyya kafin a sallama lokaci ne na karban addu'a domin annabi sallallahu alaihi wasallam da yake koyar da sahabbai irin awa bai da kamata su yi ayi tahiyya ayi salati ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam summa liyaktar min addu'a a'jabahu ilayhi fayad'u shi mutun ya zabi addu'an da yake burge shi kina abin da ya dame shi bayan yayi tahiyya ya kare sai yayi wannan addu'an kafin ya sallama lokaci na biyar ranar juma'a dab da faduwar rana dab da faduwa kusa da faduwar rana in mutum na addu'a wani lokacin musamman kuma ya zo masallaci lokaci ne na karban addu'a wanda yake annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yi magana game da sa'a wurin lokaci da yake na ijaba wanda in mutum ya roki Allah subhanahu wa ta'ala wannan lokacin ana karba mai kamar yadda cikin hadisi annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fi yawmil juma'ati sa'a wa a cikin ranar juma'a ko wani sa'a daya la yas'alu Allahu ahadun fiha ba samu ne yana rokan Allah wani abu la yas'alu Allahu ahad la yas'alu Allah ahadun fiha shay'an wani bai tambaya Allah ko bai rokan Allah wani abu a cikin wannan lokacin wa huwa qa'imun yusalli wannan mutumin na tsaye yana sallah illa a'tahu Allahu iyya sai Allah ya bada wannan abin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce nuni zuwa ga hannunsa ya ce lokaci ne gajere yukallilu hayyun da hannu yana cewa lokaci ne gajere maluma suka ce kamar yadda aka samu daga Abu Huraira yace abin da ake nufi da wannan in mutum na masallaci kafin faduwar rana dab da maghrib yana masallacin nan kamar yana sallah ne dan haka yana masallacin yana addu'a za a karba mai addu'ansa a wannan lokacin kamar yadda annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya faɗa sanan yana da yafi kyawu a wurin addu'a yana mutum zai addu'a yana huskantan kibla zai addu'a yana huskantan kibla akan wannan yanayi mun bijirar da wannan matsala anan koda a makabarta ne ba abu ne wanda yake ainihin tilasta mutum zai addu'a makabarta ce ya duba kabari kamar yadda ake shi kowa a kewaye kabarin ana duba ba abin da fi dacewa ne yanayi da aka fi karban addu'a shi halin huskantan kibla da aka ko makabarta ne sai a juya a dubi kiblan ba shi ka duba kabari ne za a ce ga wanda kake ma addu'an ba da aka sai